Jama'a, assalamu alaikum. Sannunmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin dandalinmu na Bamu Musha. Yau wannan dandali lamu ya ɗauko muku labarin Kamaruzzaman Dan sarki Shahruzzaman ne daga cikin littafin magana jari ce wanda Malam Abubakar Imam ya rubuta. Dan jin wannan labari sai ku karkaɗe kunnuwanku. Ku sha wannan labari daga ni Baban Kamal. A cikin zamanin da an yi wani sarki a nan gabas washi Shahruzzaman. Gashi da arziki abin har ba a magana. Cikin zamaninsa an hakikance ba a taɓa samun mai arziki irinsa ba. Abin zai baka tausayi in ka ji duk abin nan da sarkin nan ya tara ba shi da mai gadonsa sai fa ƴan uba. Abin ya bakanta masa ciki. Kullum in yayi zaune baya komai sai zulumi. Yana nan rannan sai wani tsoho ya zo gunsa ya ce abin da na ga yafi cikin wannan al'amari sai ka sa a fara wato a tare shugaban malaman ƙasar nan duka a roƙon maka mai duka. Sarki ya ce gaskiyar ka malam. Ya koce roƙannin amsa maka sai ya aika ƙasashen su duka aka tattaro masa manyan malaman da ke can suka taru. Sarki ya ga musu buƙatarsa kowannen su ya duka ba barci har kwana 40. Allah majikan bawa kwanakin nan 40 ba su cika ba sai da wata daga cikin matansa ta dauki ciki. Bayan kamar wata uku ciki ya bayyana duk gari aka yi ta murna akan wannan. Da ciki yayi wata tara matan nan ta haifi ɗa namiji wanda sa'ad da aka haife shi dan tsananin kyawunsa mutane na tsegumin ko ba mutum bane aljini ne. Da ya cika kwana 7 aka sa masa suna Kamaruzzaman. Ba mai iya bayyana farin cikin sarki bisa ga wannan. Yaro yana nan yana ta girma har ya samu kamar shekara 12. Da ubansa ya ga ya girma haka ya ce zai masa aure. Shi ko yayi murabus ya nada dan tun yana da rai. Kamaruzzaman ya ce sarauta ne ya yi, amma aure har abada. Uban ya yi biris da maganar nan sai da aka yi kamar shekara guda kuma ya taɓi ɗan da maganar aure. Yaro ya ce Allah ya baka nasara, ai na gaya maka ni da aure fofo. Da sarki ya ga abin da gaske ne yaron yake yi sai ya kira wazirinsa ya gaya masa abin da yake ciki da yaro. Ya shawarce shi dabarun da za su yi su ciwo kansa. Waziri ya ce ba yadda za a yi sai in hakimai da sarakuna da alƙalan ƙasar nan duka sun taru da sallah. A kira shi cikin taro a tambaye shi. Na san cikin waɗannan ba ya musaya mana ba. Sarki ya ce to shikenan sai mun gani. Da aka taru da sallah sarakunan su suka taru suka tafi gaida sarki. Sai sarki ya kira Kamaruzzaman ya tayar masa da wannan magana. Kamaruzzaman ya dukar da kai ya ce Allah ya baka nasara. Tun bara waccan kake tambayana na ce maka bana yin aure har in mutu. Sarki ya husata dan yaro ya bashi kunya cikin taro. Sai sa dogarawa suka kama shi aka kai shi wani tsohon gida can kusa da wani rafi aka tsare. Da mutane suka tashi sarki ya dubi waziri ya ce tsohon banza ka bani fatattun shawara ka sa dana ya bani kunya a cikin taro. To sai ka faɗi abin da kuma kaga yafi a yi masa muji. Waziri ya ce Allah ya huci zuciyarka sai a bar shi can bakin kogin nan mu gani ko ya ji tsoro ya amsa shawaran mu. Sarki ya ce to aka bar yaro can tsare kwana da kwanaki ba mai zuwa wajensa shi ba a barin sa ya zo wajen wani. Sai bayan kwana 7 sarki kan zo da shi da waziri su tambaye shi ya yadda a masa aure in ya ce har abada baya aure sai su fice. Ka ji labarin Kamaruzzaman. To ashe kuma a can kasar Sin akwai wata yarinya ƴar wani babban sarki na Gayur. An yi ita kuma ta yi aure ta ce ba ta yi. Sunan wannan ƴar sarkin Badura. A wajen birnin Sin kuwa tunda ake ganin kyakkyawa ba a taɓa ganin kamar Badura ba. Abin da ya sa ko ita take aure tana da ɗan dalilinta. Wata rana ne dai tana shan iska sai ta iske tarko ya kama wani namijin kwara. Ta ga matar ta duka tana tsintsinke tarkon da bakinta mijin ya fita. Badura ta tsaya tana kallonta tausayi ya kama ta ta sa aka kwance gwaran aka sake shi.
Rannan kuma abun kamar na kaddara ta sake fita yawo sai ta sarar da wani tarko kuma ya kama wata macen gwara. Amma mijin ko da ganin ta fara faka-faka sai ya gudu bai tsaya ya taimake ta ba. Da badura fa ta ga wannan abu sai ta sa aka saki matar gwara ta ce, "To ashe haka halin maza yake har abada ko bana yin aure. Ka ji na ta dalili." Da ubanta sarkin gayuri ya ji haka yayi tararrashin yarinya ta kyaure. Sai sa aka kai ta wani gida can bayan gari aka tsare, wai ko ta ji tsoro ita kuma ta yadda. Tsakanin garin sarki Shahruzzaman da garin sarkin Gayuru, tafiyar wata duniya ce mai nisa, ba wanda ya san abin da ake a ƙasar wani. Ka ji labarin badura. To wata rana da dare Kamaruzzaman na barci sai wata ‘yar sarkin aljanu da ake kira Maimunatu. Tana tashi ta shaƙi ƙamshin cuda na fita daga cikin gidan da Kamaruzzaman ke tsare. Da ta san gidan ba kowa a ciki, sai ta sauka ta nufi ɗakin da Kamaruzzaman ke barci. Ta dube shi ta yi salati ta ce, "Kai, sarki ya tabbata gami aikata abin da ya so. Ashe har cikin mutane ana haihuwar aljani? Kai wannan bari ta cikin mutane ko cikin aljanu samun kyakkyawa kamar sa babu." Sai ta tashi ta nufi yawo. Tana cikin yawo sai ta gamu da wani aljani bawan ubanta, wai shi Dan Hash. Ashe shi kuma wajen yawon sa ya ga badura a birnin Sin tana barci. Yayi al'ajabin kyanta. Saboda haka ko da ya gamu da Maimuna ya gaishe ta, sai ya ce, "Allah baki nasara. Baki tambaye ni labarin komai ba. Ni ko gadi da shi yana cina." Maimuna ta ce, "Yadda labari ke cinka, haka ni ma yake cina. Neman wanda zan gayawa nake na rasa. Sai fa kai yanzu da Allah ya koro mini. Amma faɗa min naka miji." Dan Hashi ya ce, "Allah ya ɗaukake ki. Yau na ga wata ‘yar sarki na barci. Nan duniya duk na rantse har da girmanki. In kin ɗebe kamar ke tsakanin mutane da aljanu duk babu irin ta dan tsananin kyau." Maimuna ta dube shi ta yi tsaki ta ce, "Sakare maƙareci, kuna cika baki ba ku san inda ajiyar Allah take ba. Dan sarkin da na gani yau tun da Allah ya yi kama ka taɓa jin mai kyansa ko cikin aljanu, ni ma da labarinsa zan gaya maka." Sai gaddama ta kaure, kowa na tsammani nasu ne ya fi kyau. Sai suka tashi gaba ɗaya suka tafi ƙasar da Kamaruzzaman yake. Suka dube shi da kyau yana barci. Dan Hashi ya ce, "Eh, lallai wannan ba shi da laifi. Amma wadda na gani ta shafe shi fat." Maimuna ta fusata ta daka masa tsawa ta ce, "Su tafi birnin Sin su ga tasa." Nan da nan abun aljanu suka isa. Maimuna ta dube badura ta ce, "Eh, kana da ƴar gaskiya. Amma in ana maganan yaron can sai a yi shiru. In dai ka ɗebe shi nan duniya ba kamar wannan." Dan Hashi ya ce, "Allah ya ɗaukake ki. Ko kuwa kina nufin in dai ka ɗebe wannan nan duniya ba kamar wancan?" Sai Maimuna ta harzuka ta buga ƙasa da ƙafarta sai ga wani aljani wanshi kashkash ya tsago ƙasa ya fito. Ya faɗi gaban ta yi gaisuwa. Ta sa shi da Dan Hash su ɗauko badura su kawo ta ƙasar Kamaruzzaman a gwada a ga wanda ya fi kyau. Aljanun suka yi yadda Maimuna ta ce, suka ɗauko ta suka ajiye gado ɗaya duk suna barci. Maimuna ta dubi kashkash ta ce, "Kai wa ka ga ya fi kyau, duba fa da kyau ka gani." Kashkash ya ce, "Ai, ba wanda ya fi wani kyau." Maimuna ta ce, "Mutumin banza wanda bai san kyau ba, a ta da su ɗaiɗai a ga wanda ya fi begen ɗan uwa, to shi aka fi kyau." Suka tada Kamaruzzaman. Da ya farka ya ji mutum bayansa, ya duba sai ya ga yarinya wadda ba irin ta nan duniya. Ya ce a ransa, "Da wannan za a aura mini, da na yarda." Ya yi kamaryata da ita, ya ji tsoron ko an kawo ta ne don ta ɗauki hankalinsa. Saboda haka ya kanne, ya haɗe begensa. Aljanu suka sa ya yi barci. Ka san fa ko da yake suna kallonsa shi ba shi da ikon ganinsu. Da ya yi barci suka tada badura su ga abin da ita kuma za ta yi. Da farkawan ta ga Kamaruzzaman sai ta ce, a, in dai baba wannan yake so ya aurar da ni gashi, na yadda." Ta fa kafa masa ido ba ta ko ƙiftawa. Sai ta zare zoben hannunta ta sa masa. Ta zare nasa ta sa hannunta. Sai aljanun nan suka sa ta yi barci. Suka ɗauke ta suka mayar da ita birnin Sin. Sauran aljanun nan suka ce wa Maimuna, "Kamaruzzaman ya fi kyau don suna tsoron kada ta yi fushi da su. Ka ji inda wannan ta kwashe." To da gari ya waye sai Kamaruzzaman ya ce wa bawan da ke tsoronsa, "Shin yarinyar da sarki ya sa ta zo nan wuri na jiya da dare, ‘yar wani sarki ce? In dai ita ce dama ake so in aura, to ka gaya masa na yadda zan yi aure." Bawa ya ce, "Allah ya baka nasara, ai ba a kawo wata nan ba jiya da dare." Kamaruzzaman ya ce, "Kar ka yi zancen banza. Ina wasa da kai ne, ka tafi ka ce wa sarki ina son ta.
bawa ya tsaya cip shi bai ga yarinya ba da Kamaruzzaman yayi fushi sai kama gemu bawan nan yayi ta dukan sa wasu ya ga masa gaskiya bawa da yaji za a halaka shi sai ya ce na san magana dama an kawo ta ne a gani ko ka ce kana so Kamaruzzaman ya ce waɗar guliyayi da da girma da arziki an ce ka fadi ka tsaya yimin wasu waɗansu kusuroyi ko da bawan ya samu ya kuɓuta sai ya garzaya bai zame ba sai gaban sarki ya bashi labarin ɗansa duk ya faɗa masa da sarki ya ji haka sai ya bushe da dariya yana tsammani ya kusa biyuwa ne ya aike waziri ya je ya jo da waziri ya isa sai Kamaruzzaman ya ce masa yarinyar da kuka kawo min jiya in ita za a neman mini to na yadda zan yi aure amma in ba ita ba ce ba na yi kasan wannan al'amarin fa ba wanda ya san an yi shi daga yaran dan biyu sai fa aljannan nan saboda haka waziri ya ce ba su san wannan magana ba Kamaruzzaman ya rarrashe shi waziri ya yi ta rantsan tsaba a kawo ta yarinya ba sai Kamaruzzaman ya hau masa da duka waziri ya kwace da kyar ya ruga buza buza har wajen sarki ya kwashi abin da ya auku duka ya fadi ya ce lalle dai aljannu suka taba shi jiya sarki ya dube shi ya ce kai tsohon banza kai kasa na daure shi can to ka tabbata in wani abu ya same shi ka kuka da kanka ya tashi ya nufi gidan da kansa waziri na biye da isassu yaro ya tashi ya gaida uban da harshe mai dadi sarki ya amsa sannan ya dube shi ya ce wace yarinya ka gari ne nake jin wai ka ce kana son ta Kamaruzzaman ya dukar da kai don kunya ya ce wadda kuka kawo mu jiya har kuka sa ta so ya zo binta da nawa gashi nan ba na son wata magana a neman mini ita zan aura sarki ya ce wallahi mu ba mu kawo maka wata ba ko kuwa aljanu ke son taba ka ne bari mu gani yau wata rana ce Kamaruzzaman ya ce lahadi gobe litinin sai talata laraba alhamis aljuma asaba ko ba su bane uban ya ce haka ne ba ashe kana da sauran hankali amma ba mu kawo kowa nan ba Kamaruzzaman ya ce na ce zan aure ta to menene kuma na kin an sami ya za ku ce ba ku kawo kowa ba ga ko zobe kowa ya san ba nawo bane an taba ganin inda mutum yayi mafarki yana yaki ya tashi ya ganshi da takobi a hannu hankalin sarki fa duk ya dugunzuma da ya ga yaro ya rude aka sa malamai da bokaye su yi ta kawo masa maganin aljanu duk a banza kullum sarki sai laifin waziri yake gani ya ce wai shi ya bada dabara Kamaruzzaman wasa-wasa abu ya koma kamar ciwo baya ci baya sha kwana da kwanaki sai da kyar ake dora masa kunu kasan soyayya babbar abu ce ka ji abin da ya faru ga Kamaruzzaman amma abin da ya faru ga Badura ya ba ku mamaki in kun ji duk ɗaya ne da abin da ya faru ga yaron nan ita kuma ta kwanta ba ci ba sha ana nemo malamai da bokaye suna bata maganin aljanu na gaya maka inda aka tsare Kamaruzzaman dama kusa da kogi ne to tunda yaron nan ya rude haka zaman fadanci ya koma zauren gidan rannan ana zaune sai aka hango wani mutum kogin nan ya ciyo shi aka tashi aka fada aka dauko shi aka matsa cikin ruwa ya tafita aka jiyace shi bayan kamar kwana uku ya warke to ashe shi falke ne ba inda baya buga har birnin sun ya tafi yanzu ma daga wajajen can ya fito ya kobaro Badura yar sarkin sin tana ciwon wani yaron da ta gani da dare har ta musa ya zo be da nasa to da kuma ya zo nan ya ji abin da Kamaruzzaman ke ciki ya ji kuma labarin abin da ya auku gare shi kamar na Badura ne sai ya ce a ransa watakila yaran nan aljanu suka gama su watakila wannan shine wanda Badura ke so amma bari in gani in naga kansa ya dace da Badura ta yi begensa haka na yi sa'ar fatauci aka kai shi ga Kamaruzzaman ko da ya ganshi sai ya ce ba shakka wannan shine ya dubi sarki ya ce yana da magani amma sai a watse a ba su wuri su biyu sarki ya ce in ko ka warkar da shi zan maka kyauta wadda za ta ishe ka zaman duniya har ƴaƴanka falke ya ce to madalla ya shiga daki ya tarar da Kamaruzzaman ya ce albishirinka Kamaruzzaman ya ce goro falke ya ce bukatar ka ta biya ya kwashi labarin Badura duk har da siffanta ya gaya wa Kamaruzzaman ko da Kamaruzzaman ya ji ya ba da siffanta daidai da yadda ya ganta da dare sai wobi ya tashi ya rungume falke yana cewa to ya za mu yi musadu da birnin sun gobe kafin mu ji yadda za su yi a tare mu a gaba don jin cigaban labarin.